sarkin tarbo daga magabata na bariki da ma na gargajiya sahun gaba gwamna mai barin gado kanal manjo umar tawaye. An gudanar da tarurruka iri daban-daban na nuna wato lale marhabin zuwa ga sabon gwamna tare da fatan Allah Ubangiji ya taya shi riko akan wannan nauyi da shugaban kasa shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani ya dora masa. Abokan aikin mu na jihar Tawa Abdulrahman Isaka da kuma Sanusi Fala su aiko mana da karin bayani a cikin wannan rahoto. Tun daga wajen 'yan raƙuma ne dai sabon gwamnan jihar Tawa Colonel Suleiman Ahmadu ya samu gagarumin tarbo daga hukumomi na bariki da na gargajiya dukkanin ilahirin shugabannin nan gundumomi na jihar Tawa akwai gwamna mai barin gado Colonel Major Umaru Tawaye magajin nan gari wakilan jama'an tsaro daban-daban uwayen ƙasa masu daraja sarakunan gargajiya ƙungiyoyin horar hula sun kai sabon gwamnan jiha tarbo marasa misali. Daga 'yan raƙuma tawaga sabon gwamnan jiha ta kasance a tribune official ta nan birnin Tawa. Alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabuni. Lalle al'umma kowa da kowa ya hito a cikin kaɗe-kaɗe, raye-raye, waƙe-waƙe. Al'umma sun yaba ma gwamna mai barin gado Colonel Major Umaru Tawaye, sun yi sabon gwamnan jihar Tawa Colonel Major Suleiman Ahmadu Lali Marhabin barka da zuwa. Bayan fatiha sai taken ƙasa an yi jawabai da dama. Jawabi na farko ya samu shiga daga shugaban da'irar birnin Tawa Sahabi Musa, akwai na gwamna mai barin gado inda ya ce ya gode ya ce na yi zaman girma da arziki tare da ku yanda kun ka kama mini shi ma sabon gwamna ku kama mishi, ina roƙon gahara a gare ku al'ummar jihar Tawa. Daga nan sai mun ka saurari jawabin mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa ga abin da yake cewa. Muna kawo wa sahihiyar godiyanmu akan mai girma gwamnan jiha ta Tawa wanda Allah ya bashi ikon zauwa nan ya zartar da wani aiki wanda yake aiki na mai muhimmanci. To wannan shi yake ba mu ƙarfin gwiwa ta cewa jama'a mazawa taro mu ne muku godiya. Allah Ubangijin Allah yanda ya tara mu wanga fako bagire muna neman albarka gare shi, Allah ka ba mu albarka. A ƙarshe mu ƙara jaddada muku da cewa sabon gwamnan jihar Tawa Colonel Major Suleiman Ahmadu ya yi murna da horin ciki da godiya har ba iyaka tarbon da gwamna mai barin gado da sauran al'ummar jihar Tawa sun ka nuna mishi. Ina roƙonku tare da taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala ku kama mini mu yi aiki tare don ci gaban wannan jiha tamu ta Tawa da ma ƙasarmu Nijar gabaki ɗaya. Daga nashi waje shugaban gundumar Tanut kwamishina na 'yan sanda na ci gaba da gudanar da wani rangadi na wayar da kan al'umma kan mahimmancin zaman lafiya da haɗin kan 'yan ƙasa da kuma gudanar da aikin yafiya. Biyo bayan wayar da kan da yake yi na wato kalaman shugaban kasa shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani yayin wata hira da shugaban kasa ya yi da manema labarai musamman ma na RTN. Abokan aikin mu na jihar wato Zandar Kasu Mutari da Lawali Usaini na dauke da karin bayani a cikin wannan rahoto. Wannan rangadi na aiki na mai girma prefe na departament ɗin Tanut manuwar shi shine ƙara wayar da kan jama'a bisa kan wato wannan tattaunawa da mai girma shugaban kasa shugaban jamhuriya janar darme Abdulrahman Chani ya yi yau da 'yan kwanaki tare da 'yan jarida wato a kahon watsa labaru na gwamnati. Haka zai ba da karfi bisa kan ƙara wayar da kan jama'a kan zancen kwanciyar hankali, tsaro, neman gahara tsakankanin al'umma, taimakekeniya tsakankanin al'umma da kuma kauda a irin wannan lokacin damuna duk wani rikici tsakankanin wato manoma da kuma makiyaya. Haka kwamishina na 'yan sanda Musa Suleiman zai unhani da wannan dama ta kasancewa a cikin karkara domin ganin irin halin da jama'a ke ciki, irin matsalolin da suke fuskanta da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin shaye musu hawaye. A karkarar bakin birji wato wannan mambobin tawaga sun sami kyakkyawan tarbe tubarkalla daga tururuwar al'umma maza da mata na wannan yanki tare da kasancewar hukumomi na bariki da na gargajiya. Lokacin da yake jawabi gaban wato wannan al'umma, prefe na departament Tanut ya ba da karfi bisa kan wannan muhimmin jawabi, wannan tattaunawa da mai girma shugaban kasa ya yi da kafin watsa labaru na gwamnati yau da 'yan kwanaki. Ya taɓo kuma zancen tsaro da kwanciyar hankali, hanya mafi ala domin samun ci gaba mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar nan tamu gabaki ɗaya.
Musa Suleiman tare da wato al'umma na wannan yanki, sarakunan gargajiya, duk waɗansu masu wada aji, barumai da sauran tubarkalla jama'a waɗanda su kasance, sannan da sauran kusoshin ma'aikata an tattauna sosai da sosai bisa kan duk hanyoyin da ya kamata a bi don samun zaman lafiya da kauda duk wani rikici tsakankanin manoma da kuma makiyaya. Daga nasu wajen wakiltaccen hukuma na da'irar komin din walelewa Abdul Fatahu Garba Isa da sarakunan gargajiya da dukkan waɗansu masu wada aji da magada annabawa wato malamai na hanyar addinin musulunci da kusoshin ma'aikata duka ɗaya bayan ɗaya sukan ɗaukan magana don nuna farin cikinsu da jin daɗinsu ga wannan husa'a ta mai girma prefe na Tanut, sannan kuma sukan jayo hankalin jama'a